Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa a cikin wannan channel ɗinmu, channel mai albarka. Ina matuƙar murna da kuka zo nan gurin yanzu. Na kawo muku wani sabon zance ne, ko kun san da cewa Aboki ya yi wata sabuwar waƙa? Aboki ya yi wata sabuwar waƙa, Kamal Aboki. Wannan waƙan shi ne nake nuna muku, ga shi nan yanzu kuna ganin shi, sabuwar waƙa. Bari in ɗan playing muku ku ji shi. Babu tamkar ki. To a taƙaice dai kowa dai ya san Kamal Aboki. Wannan bidiyo kwana biyun da suka gabata aka fidda shi, yanzu dai iya trending a social media, YouTube da dai sauransu. Saboda haka za ku iya ku je ku nemi wannan waƙa, ku samu ku download ko kuwa ku saurara. Abin da nake so na yi bayani a kai shi ne, wannan matashin jarumi ne, Allah ya mar baiwa na waƙa. Abin da na lura da waƙan, waƙan natsatstse ne, waƙan ya natsu, an tsara ta yadda ya kamata, zancen ya fita mai kyau, kuma wannan poster ɗin nan, wannan design da aka yi ya yi kyau sosai. Rubutun da aka yi a nan da kuma hotunansu duka wallahi abun ya yi kyau, abun ya kwanta min a rai. Kawai sai dai shi wannan ɗin bai yi irin ko ɗan smiling ko kaɗan ba, waccan ga ta smiling. Duk dai overall gaba ɗaya dai wannan hoton ya haɗu ya yi kyau. Colour ɗin da background ɗin da hoton da komai kawai ya haɗu. Wannan waƙan ya natsu sosai. Bari in sake playing ku sake jin shi, ku ci gaba da ji. Soyayya ni da ke mun dace, dan na shaida ke abar ƙauna ce. Na ji daɗi ke ɗin tsari na ce. Yawwa, zan tsaya a nan, bari in ba ku shi duka ba. Idan kuna so ku je ku nema saboda ku samu ku saurara. Idan ka typing wannan a cikin browser ka, a cikin YouTube search bar ɗin, Sabuwar Waka Mai Suna Soyayya hashtag Kamal Aboki. Idan kuka sa wannan za ku gan shi, sai ku saurara ku yi enjoying ɗin shi. Ni ne mai suna Ɗan Jimeta, na gode. Ku danna subscribe, ku danna like, ku ci gaba da dawowa. Na gode sosai, sai anjima.